dama mutuwa tana da signin wanda idan ta zo da ta babbaka wannan alamomin, wato kaga cewa lallai da alaman zaka mutu. su ma masana sun faɗi wasu abubuwa da yawa wanda idan dai kaga mutum yana irin wannan abubuwan gaskiya to da alaman yayi kusan ya mutu ne. Daga cikin waɗannan alamun idan kaga wato mutum yana gane-ganen abubuwan da idon ka bai saba gani ba, ya ce ya ga kaza musamman ma in an ji yana ambatan sunan wasu daga cikin mamata wanda suka shige, to da alama ne na mutuwa ya zo masa. Ko kuma ka zo jikin wato mara lafiya sai ya ce maka wato yana ganin ƙura kaman ƙasa a jikinka kuma jikinka babu ƙasa, to alama ne na mutuwa ya zo masa. Ko kuma mara lafiya wato kaga yana fada akan wani abu wanda ba abu ne wanda za a yi fada a kai ba, ka gane ko, to alama ne na mutuwa. Ko kaga mara lafiya yana bude gurin da wato adatan ba za a bude shi ba, kamar tsaraicinsa haka kaga yana wato in rashin lafiya ya kai ga kaga mutum yana bude tsaraicinsa kuma ba mahaukaci ba ne, ma'ana ko da wato tsaraicinsa ya bude ba zai damu ya mayar ba, to duka alamomi ne na mutuwa, kamar yadda shashin wasu daga cikin magabata ta hanyar tajirba da kuma yau da gobe aka fahimci wato alamomi. To idan mutum dai alaman mutuwa ya zo masa, akwai abubuwan da Allah yakan buɗa masalihan bayi su gani, sabila da dama su rayukan waɗanda suka mutu suna da connection tsakaninsu da rayukan wanda suke raye. Su waɗanda suka mutu suna cikinmu, suna yawa cikinmu, suna ganin abin da muke jin daɗi, suna ganin abin da muke bakin ciki. Yanzu idan family mai gida ya rasu, to wannan mai gidan duk abin da ake a familin yana da, shi yasa da kaga ana mafarki, kaga in wani abu na farin ciki ya faru sai a ga mutum ya zo a mafarki, in wani abu na bakin ciki ya faru sai a ga ya zo. A'a, idan ana maka ishara akan wani abu sai kaga kawai an zo a mafarki, mamaci ya zo a mafarki yana maka fara. Shi yana ganin ku, shi yana cikin ku, shi yana farin ciki da farin cikin ku, yana bakin ciki da bakin cikin ku. Ku ne dai aka sha makance ku gabarin ganinsa, saboda alamin da kuke da alamin da yake daban-daban ne. Shi yana alamul barzakh, ko kuma kuna wannan alam na nasut, alami na shahada, alami na fili. Yasa masana suke cewa wato idan mutum ya mutu, farko idan ya shiga yana mutuwa zai tafi taron rayuka ne a sauran matattu. Duk wanda suka mutu idan ka mutu zaka je ka haɗu da su, wane da wane da wane da wane, duk za ku haɗu. Idan ka mutu to ranka yana tafiya zai je wajen taron waɗannan rayukan ne. To su kuma waɗannan rayukan suna tambayan ahwal ma na mutanen duniya. Idan sabon mace ce ya zo da suna tambayan yaya labarin wane yana nan, yaya ɗana wane a wani hali yake, suna tafakkuri, ya tafakkar ahwala al-ahya, suna binciken halin waɗanda suke raye. Aka ce wani lokacin idan mamaci ya je sai su tambaya su ce ina wane, sai mamacin ya ce musu ai shi ma ya mutu bai zo bane, sai su ce ai ko ba mu gan shi ba, bai zo nan ba. Sai su tambayi manya-manyan irin malamai, kun san akwai kilif na malamai ma a matattun, ya tambaya wai wane kam an ce ya zo amma mu ba mu gan shi ba, sai a ce ai an shige da ransa ya tafi hawiya, ba ku san lokacin da aka shige da shi ba. Shine wanda Allah Ubangiji ya ce فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله يسألهم. to idan kuma Allah ubangiji